Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu biyan mu a wannan channel, barka sai kasancewa da ku a cikin sabon bidiyo. A cikin wannan bidiyo na kawo muku applications guda 3 da za su ba ku damar samun kuɗi for free. Of course, kowanne daga cikinsu za ku yi amfani da shi ku samu kuɗi for free, ba buƙatar deposit ko investment. Duka wannan application suna biya ne for free, kuma tested and confirmed. Sai da ku biyo mu step by step a cikin wannan bidiyon domin ganin yadda za ku samu aƙalla 20,000 duka wata ta hanyar waɗannan application guda 3 ba tare da kun saka kuɗi a cikinsu ba. Kamar yadda ɗaya daga cikin masu biyan mu a wannan channel ya ce hikima and fasaha TV a kawo mana bidiyo akan yadda zaka samu kuɗi online for free. A cikin wannan bidiyon na kawo muku applications guda 3 da za su taimaka muku domin samun kuɗi online for free. Idan wannan shine farkon zuwanka a wannan channel, kada ka manta mana subscribing, liking da kuma sharing na wannan bidiyon zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu je a cikin bidiyon. Ga hikima an fasaha, hikima an fasaha, ga hikima an fasaha na TV. Application na farko za ku iya samun kuɗi for free shine Ember. Ember application ne da za ka register a koda yaushe kana samun kuɗi a cikin shi ba tare da ka investment ba. Za ka iya samun kuɗi ta hanyar playing games, za ka iya samun kuɗi ta hanyar mining. A kowace rana kana kai minimum withdraw na $5, za ka iya withdraw kai tsaye. Link ɗin za ku iya downloading na wannan application yana description na wannan bidiyon. Kuna yin downloading kuka create na account, kai tsaye zai kawo ku zuwa page kamar haka bayan ku buɗe application naku. A ƙasa za ku ga inda aka saka start mining to earn Bitcoin, so za ka zo ka danna akan wannan start mining ɗin. So kana dannawa zai riƙa mining a duka 12 hours, kana dawowa kana ƙara danna mining, wanda kullum yake baka kuɗi for free a cikin wannan application ɗin ba tare da ka invest ba. A ƙasa idan ka duba za ka ga cewa ga ainihin time na yana running. So a duk lokacin da ya sake dawowa green za ka dawo ka sake dannawa akan wannan button ɗin, kana ci gaba da yin mining. A sama kuma in ka duba za ka ga kuɗinka suna ƙaruwa a cikin wannan application. So ta hanyar mining za ka iya samun kuɗi a cikin shi for free kuma ka yi withdraw. Ka duba a gefen dama za ka ga an rubuta spin. Idan kai sabon user ne kana shiga za su baka free spin wanda za ka yi amfani da shi ka yi winning na aƙalla 700 ko naira 100 haka ko 1000 ma za ka iya yin winning ta hanyar wannan. So shi ma wuri ne za ka iya samun kuɗi da shi for free. Amma ni da ke na riga na yi nawa, kun ga sun ce sai sun yi cost na wani satoshi da kake mining a nan kamin su baka dama ka ci gaba da spinning. Domin ƙara samun kuɗi a cikin shi za ka izo ka danna akan play. Kana dannawa akan play za ka ga wurare daban-daban da za ka yi amfani da su domin samun kuɗi a cikin wannan application. Misali, wannan tournament ɗin za ka iya zuwa ka danna guda ɗaya daga cikin waɗannan list ɗin. Zai buɗe maka page akan cewa ka zaɓi coins, wani wuri za a ce ka zaɓi coin 2, coin 3, coin 1. So sai ka duba rubutun da aka yi a sama. In ka zaɓa kai tsaye kai continue zai wuce da kai. Daga nan za su ƙara kai ka wani page ko kuma su nuna maka talla kai tsaye kamar irin wannan, wanda bayan tallan ta kammala gaba ɗaya za su baka rewards, ma'ana za su saka maka wani abu a cikin account naka. Za ka iya maimaita wannan over and over again kana samun kuɗi a cikin wannan Ember application. Idan ka ƙara dubawa a sama za ka ga akwai prediction sections, akwai ainihin tax. So in ka duba akwai tax daban-daban, akwai play games, akwai micro tax, akwai offer whale. Duka kashe-kashen tax ne da za su baka ainihin kuɗi sosai da sosai. Misali idan muka zo muka danna akan play games, za ka ga su ma akwai abubuwa a ƙarƙashin su da yawa. Akwai survey, akwai offers, sannan akwai games ɗin. Kowanne kuma da kalar ainihin satoshis ɗin da zai baka a lokacin da kai play na wannan game ɗin. Kuma idan ka kai minimum withdraw za ka iya withdraw. So in muka duba ga su nan akwai su da yawa, akwai applications, akwai games, akwai surveys. Duka abubuwa ne da za ka yi a cikin wannan Ember application. Da za ka zo ka danna akan me, wato profile, a can sama za ka ga icon na setting. So kana dannawa akan wannan icon na setting ɗin zai buɗe maka page kamar haka, ta inda za ka ga a nan za ka ga referral link naka, wanda idan kai copy kai sharing za ka iya samun ƙarin ƙarfi na mining wanda zai ƙara maka kuɗinka gudu ka samu kuɗi sosai da sosai. So yanda ake yin withdraw shine bayan ka kai minimum na withdrawal za ka zo ka danna akan me, kana dannawa a ƙasa za ka ga inda aka rubuta wallet. A ƙarƙashin za ka ga ainihin satoshin da kake da shi a matsayin Bitcoin. Za ka ga adadinsa idan ya kai na $5 ko kuma bai kai na $5 ba. A ƙasa za ka ga an saka satoshi rewards, so sai ka danna akan wannan satoshi rewards ɗin. Zai buɗe maka ainihin balance da kake da shi.
A gefen dama idan ka duba akwai wani little arrow icon, so sai ka danna akan wannan arrow ɗin. Zai kawo maka wannan pejin wanda shine requirement na withdrawal. Aƙalla ace ka samu $5, sa'annan aƙalla ace ka shiga 5 tournament a cikin wata ɗaya kamar yadda muka duba. Sa'annan withdrawal ya kasance a sati 2 na ƙarshe na wannan wata ɗin, ma'ana ba sati 2 na farko ba. So matuƙar ka kai wannan level ɗin, abin da za ka yi shine za ka mallaki kamar irin Coinbase. Coinbase wallet ne wanda ake receiving na crypto da kuma turawa kamar da irin Trust wallet yake. So za ka zo ka saka a nan sai ka yi withdrawal. A lokacin da za ka yi withdraw ɗinsu a matsayin coins na WBTC. So idan ka yi withdraw ɗin shi a WBTC zai shiga a cikin Coinbase naka. Daga Coinbase akwai buƙatar sai ka mayar da shi zuwa Matic. Daga Matic sai ka tura shi zuwa Bybit. Daga Bybit shikenan sai ka yi P2P ka sayar da USDT naka ka karɓi kuɗinka. Zan yi tutorial akan yadda ake yin withdrawal matuƙar na kai minimum withdrawal, amma ku sani application ɗin yana biya. Idan kuka duba anan za ku ga wannan ya samu 26,000 for free a cikin wannan Ember ɗin ta hanyar yin wannan mining kawai ba tare da ya saka ko sisin kwabo ba, saboda ku ɗauke shi serious. Application na biyu da ake samun kuɗi for free shine application na Bankly. Wannan application ne wanda dai kamar timebucks wanda ake samun kuɗi da shi, wanda kamar matsayin banki yake, amma yanzu suna ba da referral program wanda 500 duka mutum ɗaya idan kai inviting za su ba shi 500, kai ma za su baka 500. So ku bi ni step by step domin ganin shi ma yadda za ku yi amfani da shi. Link ɗinsa yana a description na wannan bidiyon. Kuna zuwa kuka yi downloading ɗin shi a Play Store. So kai tsaye za ku zo ku yi creating na account. Already ina da account da haka zan yi login. So ka tabbatar ka yi amfani da referral code, idan ba haka ba so ba za su baka wannan 500 ɗin ba ko da ka yi register da wannan application ɗin. Bayan kammala register, abu mafi muhimmanci shine ka yi verifying na BBN, saboda idan ba ka yi wannan ba za su baka wannan 500 ɗin ba. So za ka je ka yi adin na BBN naka, sai dai ka tabbatar sunanka da ka yi amfani da shi wajen register ya yi daidai da na BBN naka. Saboda haka kana dannawa akan add BBN zai ɗauke ka zuwa page za ka yi adin na BBN. Daga nan sai ka zo ka saka BBN naka a ƙasa, sai ka sa date of birth. So ka tabbatar sun yi daidai da waɗanda suke da na BBN naka. So saboda haka sai ka aza ka yi adin. Ni a yanzu ba zan yi ba saboda kasancewar already sunana ya samu bambanci da na BBN nawa lokacin na buɗe wannan account ɗin. So wannan ya sa ko na saka BBN sai su ce sunana bai dace da shi ba. So yanzu ina ƙoƙarin yadda za a yi in yi correcting na wannan sunan nawa shine. Amma dai confirm application ɗin still suna biya yanzu haka, kuma za ku iya ci gaba da amfani da shi. So yanda ake yi shine bayan ka yi wannan verification ɗin akwai na NIN shi ma za ka iya yi. So idan duka ka kammala wannan, amma mafi muhimmi shine na BBN. So bayan ka kammala wannan, abin da za ka yi na gaba shine za ka tura 500 a cikin account naka, sa'annan sai ka tura shi. Idan ka tura za su baka wannan bonus ɗin na 500. Saboda haka idan ka register da ainihin referral link nawa, ni ban yi verifying na account nawa ballantana in tura maka 500, amma za ka iya turawa da kanka sai ka yi amfani da shi. Za su baka wannan bonus ɗin. Sa'annan idan ka gayyaci wani shi ma ya yi haka za su baka wannan bonus ɗin. Already kun san yadda aka yi akan timebucks, saboda haka babu ɓata lokaci akan wannan. So yanda za ka tura kuɗi a cikin account naka shine za ka koma akan home page. Daga nan sai ka danna akan add money. Za ka ga ainihin accounts naka na wannan Bankly ɗin. So za ka yi copy ɗin shi sai ka je ka turo 500. Shikenan kai tsaye bayan ka yi verification kai wannan, za su baka wannan referral bonus ɗin. Sai ka zo ka danna akan referrals. A nan za ka ga dukkanin wanda ka yi inviting. Sa'annan idan ya saka kuɗin za ka ga pending ko kuma sun biya ka. Sa'annan za ka ga kuɗin da ka samu. Sa'annan a sama akwai referral code naka wanda za ka yi sharing, wanda duka wanda bai yi amfani da referral code wajen register, so ba za su ba shi wannan 500 ɗin ba ko da ya saka 500. So a nan za ka ga duka mutanen da ka yi inviting. Sa'annan a nan za ka yi withdraw na kuɗaɗenka a lokacin da ka samu kuɗin da za ka yi withdraw. Kawai za ka danna akan withdraw kai tsaye sai ka yi withdraw na kuɗaɗenka. So saboda haka wannan ai faka kamar da kuka sani su ma za su iya tsayawa kowane lokaci kamar yadda irin timebucks suka tsaya. Saboda haka ka yi amfani da damar yanzu ka samu kuɗi da shi, ko ba komai a cikin azumin nan ka ɗan rage raɗaɗinta. Website ta uku da za mu samu kuɗi da ita for free ita ce timebucks.
Timebucks website ne na sobe wanda za ka riƙa yin sobe sa'annan ana baka kuɗi wanda shi ma ka kai minimum withdraw na $5 za ka iya withdraw. A kowace Alhamis suke tura payment automatically, babu buƙatar sai ka je ka yi withdraw da kanka. Kawai ka je ka yi akan setting na withdrawal method a dukkan ranar Alhamis matuƙar ka kai minimum withdrawal, so automatically za su tura maka kuɗinka a cikin account. So website ne na sobe, za ka riƙa shiga kullum kana yin sobe kana samun kuɗi. Tana da features masu yawa, so na so in mana cikakken bidiyo a kanta amma lokacin da na shiga a yanzu shine suna maintenance, so saboda haka babu damar da zan shiga in yi bidiyo a kanta akan yadda take. Amma dai na tabbata idan ka shiga za ka fahimci yadda abubuwan suke, saboda haka ita ma website ne da ake samun kuɗi a cikinta, kuma ita ma confirm tana biya sosai da sosai. So za ka iya searching na Timebucks akan Chrome, kai za ka iya ganin ta kamar haka, ko kuma idan sun dawo maintenance zan ajiye muku link ɗinta a description na wannan bidiyon kamar dai yadda aka saba. Duka na maka kawo ƙarshen bidiyon mu na yau, da fatan ku ji daɗin wannan bidiyon. Kada ku manta da mana subscribing, liking da kuma sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. A koda yaushe idan akwai abin da kuke so a muku bidiyo akan shi, za ku iya sanar da ni ta comment. Ina maraba da comment ɗinku a kowane lokaci. Na gode.